Assalamu alaikum jama'a. Muna masu farin cikin sanar da ku cewa za mu fara dora muku sabon aikin mu wato lantana. Za mu fara dora ranar 31 ga wannan watan da muke ciki. Mun shirya tsaf domin burge ku da kuma nishadantar da ku a cikin wannan shiri namu mai dogon zango. Tashar mu mai suna Smile. Kar ku manta subscribe sannan ku danna alamun karara da mu kanmu da kuma Smile TV duk ta guce masoya muna alfahari da ku up up soyayya mu Smile da san ta ya zama min jarabta ce.